Nawa rice premium quality. Nawa rice meal suka dauki nauyin kawo muku. Nawa rice premium quality. Dan danon iri na daban ne. Ina ma abuta dillancin shinkafa da masen daidai ko sari. Kwarai kuna iya samun shinkafar Nawa rice a Nawa complex kusa da Next Shopping Center Kado District dake Abuja, Nigeria. Kuna iya ziyartar ma ofishin mu dake Ploti mai lamba 807 Gidado Idris Way dake Edo Industrial Area and Extension FCT Abuja. Kazalika kuna iya tuntubar mu kai tsaye a lambobin karta kwana 0807   1899 0 8 0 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
gangariya abinci daidai da lafiyar jiki. Nawa Rice Mill na maraba da mai siyan daidai ko sari. Nawa Rice Mill suka dauki nauyin kawo muku.